Ana wata ga wata, ku zo mu leƙa mu ga irin wainan da ake tattaunawa wato a cikin kotu game da yadda wannan shari'a zai kaya tsakanin Sumayya da kuma ita Shamsiyya, wato ko kuma mu ce da kuma gabaki ɗaya fadar mai martaba, ko kuma mu ce gabaki ɗaya da ma'aikata ko kuma in ce 'yan sanda na cikin wannan shiri na fim ɗin Labarina, yadda su Kilishi suka nuna tabbas sai an fitar ma ita Shamsiyya da hakkinta, an yi ƙoƙari an kashe Sumayya ko kuma an tura ta gidan gyaran hali na wasu shekaru wanda ma za a iya amince da ita. Sai dai kash, Abba Galadima ya nuna tabbas wannan shari'an da wuya fa idan za a yi shi. To mai sauraro, ku biyo mu a cikin wannan sharhi namu inda za ku je mu ɗauke da cikakken rahoton namu na wannan rana. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na wannan rana. Kamar yadda na yi muku matashi a farkon wannan bidiyo nawa, wato za mu tattauna ne game da yunƙuri da ƙoƙari da ake yi na ganin cewa an shiga wannan kotu. Wasu suna ƙoƙarin shiga kotun nan ne don tozarta Sumayya, wasu kuma suna ƙoƙarin shiga kotun nan ne don kawo ma Sumayya agaji, wato su ga sun yi ƙoƙari akan wannan kes da za a yi. Waɗanda suke ƙoƙarin tozarta Sumayya za mu iya cewa mace ɗaya ce, wato ita ce Kilishi, wanda dai Kilishi mun san dukkan abin da yake faruwa ita ne ta kitsa shi. Amma ku duba wani abin burgewa, abin jin daɗi, yanda Presido wato da Lukman da Naziru sarkin waƙa mai gidan Sumayya suka zo suka tsaya tsayin daka a ganin cewa za su shiga wannan kotu, kuma dukkan wani gudunmuwa da Sumayya take buƙata, kama ga kuɗi, sanin mutane, lauyoyi, mun san cewa za su tsaya mata. Babu wani abin da ba za su iya yin mata ba. Tun farko inda an ba abin mata maslaha ba za a kai ga shiga kotu ba, inda da a ce har su Presido da su Lukman sun san da wannan fitina da wannan tashin hankali da wuri haka, to ba za su bari ma a kai ga zuwa kotu ba. Shi kan shi Abba Galadiman da ake ganin an riga an shiga kotu, abin ya fi ƙarfin shi ne, kuma sannan yana miƙa biyayya ga shi babban yayan shi mai girma Sarkin Gabas kenan. Inda mun san Abba Galadima baya ma Sarkin Gabas biyayya, to wannan kotun ba za a je shi ba. Kuma tun farko ma Abba Galadima zai ƙoƙari ya ɓata komai in baya mashi biyayya, amma wannan biyayyan da yake mashi shine ya sa har Abba Galadima ya rubuta takarda ya je ya kai ma Sumayya akan cewa ya sake ta saki ɗaya. Wanda kuma wani abin burgewa, Sumayya in kun lura a wannan lokacin da Abba Galadima ya farta mata cewa ya sake ta, ko ta da hankalinta ba ta yi ba, inda har ta kira mahaifiyarta take gaya mata cewa Abba fa ya sake ta. Ita kuma mahaifiyar ita ne mata ta da hankalinta take nuna cewa ai dama dole ya haka, inda ita kuma Sumayya take ƙoƙari ta yi vakin mijinta wato Abba, take cewa ai an sa shi ne, wannan saki da yi ba ya yi ba ne intentionally, a'a sa shi aka yi, an yi forcing ɗin shi ne, kuma tabbas hakan ne. Tunda a irin san da Abba Galadima yake yi ma Sumayya, gaskiya ban jin akwai dalilin da zai zo ya sa ya sake ta ba. Sai dai shi wannan dalilin da Sarkin Gabas ɗin ya matsa mishi, ya laza mishi akan cewa sai ya sake ta.